taya ni sukuwa ta kare sukuwa ta kare saboda dama din rigimar jihar Kano kowa ya santa masifar siyasar jihar Kano ya san daga gindin wata fito kuma mun faɗa yau ma akan wannan karatun zan dora duk da yake ana cewa ni ba malami bane karambani ne amma almajirin kirki ne domin na yi karatun alkur'ani na yi hadisai na san tarihin musulunci na kuma san tarihin dimokuraɗiyyar Najeriya tun a jamhuriya ta farko. Domin ku ƙara gane inda karatu na ya faro da farko na gaya wa mutane cewar zaɓe da aka yi a baya 2023 jam'iyyar APC ita ta ci zaɓen gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar APC ita ta ci zaɓen gwamnan jihar Kano. Na ce kuma abin duk da ya biyo bayan zaɓe magudi ne da aka yi mana ya haifar mana da fitina waɗanda suka taimaka aka yi magudin nan da ƙuri'un ƙarya sun san kansu kuma Allah ya tauna musu asiri suka fito da bakinsu suna bayyanawa mu ne muka yi cikun da aka ci zaɓe wani mutum ma yana zare ido da gilashin karatu ko fuskarsa yana cewa to da mun san haka za a yi mana ai da ba za a biya ta mu bukatar ba mu ma da ba mu yi abin da muka yi ba. Allah baya bacci ya ce mu muka yi kulle-kullen da muka tada ganduje ai gandujen ba faɗuwa ya ce ba ya ce da mun san mu bukatar mu za ta yi jinkiri ai da mun zaɓi gandujen mai muka sa duk waɗannan ba babu wadda guru da laya ya matsa bakin babu wadda aka mai tsafi ko dabar ya faɗa wannan shi ne muke kira ikon na faɗa na ce ba a yi mana adalci ba duk abin da aka yi a kotuna karo na farko karo na biyu amma an je karo na ƙarshe aka tabbatar da gwamnati a wani tsagi ba tsagin jam'iyyar da jama'ar Najeriya a jama'ar jihar Kano suka zaɓa ba. Domin dukkan abin da aka yi a matakin zaɓe a akwatuna kun sani su masu sani. Muka ce zalunci ne. To yau gashi na miƙe da kyakkyawan murya cikin godiya ga Allah ina so in tabbatar wa mutanen jihar Kano wannan kalaman da na yi yau gashi babban alƙalin kotun duniya da lahira babban alƙalin da ba a zuwa gabansa da lauya babban alƙalin da ba sai kawo sakamakon zaɓe ba ba sai ya nuna takarda ba yau ya tabbatar wa da mutanen APC Kano da APC ce da wannan nake so gaba ɗaya mu ne cewar da mu magoya baya musamman wanda muke a matakin majalisar dokoki ta ƙasa da yan uwana da suke majalisar dokoki ta jiha dukkan yayan jam'iyya a matakai daban-daban ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya wanda har yau shi ne ubanta mai girma shugaban ƙasa ma ya naɗa shi chief consultant na jam'iyyar APC a Najeriya. Alƙashin jagorancinsu ni da dama baki na ba a farsa shi ba ina gaya wa 'yan jihar Kano muna maraba da Abba. Muna maraba da Abba. Ina maraba da gwamna amma ba ma ta gwamnan goye idan haka ya zo mun tabbatar wancan hukuncin da ba mu samu a kotuna ba shi ne alƙalin alƙalai saboda dan ba abin zan iya daga nan kar kuma ta akwai ta ayar alƙur'ani da take cewa a laysa lahu bi ahkamal أليس الله بأحكم الحاكمين ba wani ne ahkamul hakimin ba shine shugaban kowa shine sarkin kowa shine mahalicin kowa shine makagin duniya makagin lahira kuma shine malikal mulku tutal mulku yau Allah cikin ikonsa ya dawo da jam'iyyar APC kujeras kuma mun karba kaddarar Allah ta sa